annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zamanin ya zo za ka ga mutane suna son abubuwa guda biyar sun manta da abubuwa biyar. Mutane za ka ga suna son halittar Allah, suna girmama halittar Allah, suna ɗaukaka halittar Allah, amma sun manta da shi Allah mahalicci. Yanzu ne za ka ga talaka ya zo gaban wani mai mulki ya faɗi ranka ya daɗe, Allah shi taya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ranka ya daɗe, ba don kuna garin nan ba da mun mutu. Gaji matsiyaci. Astaghfirullah. Wai kaji ba dan wa'innan din ba, wai da su sun mutu. Gashi ko alqur'ani ya ce mana wa ma min da tadabba allati tadubbu alal ardi illa ala allahi rizquha, face arzikin wannan dabba yana nan a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Banda ma wannan ga hadisi na hudu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗayanku yujma'u khalquhu fi baɗani ummihi, ana tara halittar shi cikin mahaifiyarsa. In yi kwana 40 yana ɗigon maniyi sai ya canza ya zama dunkulallen jini. In ya kwana 40 a haka ya koma tsoka. In ya kwana 40 ta uku sai kuma daga nan sai a hura mai rai, sai a umarci ran da abubuwa guda hudu: bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Arzikin kama tun kana cikin mahaifiyarka an riga an rubuta. Kuma malamanmu ma da suka koyar da mu karatun ƙawa'idi sun koya mana la raziku, ba mai azurtawa sai Allah, ko